Ya budurwa musulma diyar musulmi ta sanya matsatsin tufafi ta kunna waka tana rawa ko kuma abin bai ishe ta ba ta saba ma Allah a'a sai ta fito ta yada ma duniya ta ce ga wata wadda Allah ya ɗibe mu albarka ne har ki mutu ana sa wannan abin zunubi na isa zuwa gare ki sannan duskar da yanzu ke yi ke wuce ke mance ma da ke yi wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi sai ki diba view nawa an kai ma wannan bidiyon ya kalla sai an kai miki zunubi sai ki diba view nawa an kai ma wannan bidiyon zunubi nawa zaki samu mutum nawa ya downloading nashi mutum nawa ya sharing din shi tura ma wani shekara nawa za a yi ana sa wannan abin ga programs na suna irin su naked attraction mace ta tube tsirara namiji ya tube tsirara